Ko dai abin da ya yi muhimmanci zancen tsaro na ƙasar mu Nijar musamman. Sojawan mu kamar yadda suka saba kowane sati da ake hiddo rahoton aiki da suka yi a cikin duka faɗin Nijar na kare ƙasa. A cikin gaugawa ƙoƙarin da suka yi a wajejen Tilaberi, Doso da Agadez da Niamey da kuma ma har wajejen Difa da duka faɗin da ƙasa a jumullan abin da suka ci nasara sun tashi da ɗan ta'adda 81. Dan ta'adda 81 shikenan babu su a wannan rayuwa, an aika su gidan gaskiya. Sannan kuma sun kama mutane cikin masu kama ma 'yan ta'adda ko kuma cikin 'yan ta'addan ko kuma cikin masu saida ƙwayoyi ko masu smogal na wani mai da suke kai ma 'yan ta'adda da sauransu, sun kama mutum 64. An kama mai esansi kenan litir 13,500 da bindigogi na mutane wanda suke smogal da ko kuma wasu kasuwanci na ƙwayoyika. Moto inji guda 6 aka kama. Sannan kuma akwai wayoyi wanda ake sa su ana tona ana sa su suna tada bumabumai wanda 'yan ta'adda suke aiki da su, an kama guda 26,000. Wannan cikin tsaro ne da kokarin da sojawan mu suke a cikin duka fadin Niger, ko 'yan ta'addan ko kuma masu sai da ƙwayoyikan ko kuma masu smogalkin isansi suna kai ma 'yan ta'adda ko kuma duka wani mugun abu da yake faruwa a cikin fadin kasar mu gaba daya. Sojawan mu suna matuƙar kokarin su da ya zamanto cewa Niger akwai zaman lafiya kuma babu wasu abubuwa na yaudara ko kuma abubuwa na rashin ƙa'ida da suke tafiya. Muke jinjina ma sojawan mu, muke ƙara yi musu fatan Allah ya ƙara ba su nasara dan Niger ke mu nan insha Allah zaman lafiya zo tunda da zaman lafiya shine ake duka ci gaba. Cikin ci gaban Niger zancen haƙo uranium, Prime Minister ya zama da tawagan kamfani da ake kiran shi Someda. Wannan kamfanin su ne suke da lasisin haƙo mai a Dasa. To abu ne wanda sun zauna suka ce zancen sa kuɗi hannun jari da za su yi sun kawo da nan da wasu wata biyu za a ƙare, kuma suna sa ran nan da 2028 duka ayakuna za su ƙare har ma za a fara haƙo uranium a wurin nan. Daga bakin shi director kin wannan society kin yace ma'aikatan Niger kusan fiye da 700 dukan su gaba ɗaya yace 'yan Niger ne, yace kenan wannan aiki ne da aka fara, proje ne da aka fara, bunƙasa arziki ne da aka fara dan 'yan Niger. Da fatan insha Allah zan mu ƙara ganin bunƙasa arziki a cikin duka kowane fannin noma da kiwo, zinariya ko uranium ko petrol ke musamman ma petrol. Idan mun yi magana wurare rijiyoyi na mai wanda Sonidef take da su, har mun gani deja sun ƙara ginin wani babban wuri wanda nan ne zai zamanto ma'aikata da masu tsaron su a nan ne na wajejen Bilma har an yi wurin an ƙare, kenan ana shirye-shiryen haƙo mai wanda kuma Niger ce za ta yi kasuwancin wannan man nata ita da kanta ta zaɓi wanda take sai dama insha Allah. Daga Nigeria kuma kafin mu ci gaba da labarin IS, wani rahoto ya ce wai 'yan ta'adda ko 'yan bindiga sun ɗauke mutane a wani wuri da ake kiran shi Tsanyawa a Kano ne. Wannan 'yan Kano ku za ku tabbatar mana da wannan labarin tun da bayani ne na TRT Hausa. Suka ce har yanzu ba a san wai adadin mutanen da aka ɗauke ba a cikin wannan ƙauyen. Mun gani kwanakin baya wajejen Oroku ko Ukuru ne, mun gani wajejen Nigeria State, mun gani yanzu abin da ake nema a kawo ma Nigeria na cewa sai an tabbatar ma da duniya na cewa akwai rashin tsaro a Nigeria, kuma wannan bata gyara 'yan Nigeria musamman ma 'yan uwan 'yan arewa. Abu ne wanda farfaganda mun sani da ake yin shi dan a bata sunan ƙasa. Trump ya ce ma Nigeria tana bari ana kashe Kiristoci, yanzu sai muka gani wa'annan sati biyu uku sai sace ake. Inda haɗin bakin 'yan siyasar Nigeria Allah ya shirye su. Amma wannan mugun abu ne wanda daga baya Trump daman dan kasuwa ne, yana iya neman ya matsa ma Nigeria sai ta zuba wasu biliyoyin kuɗi dan ta ce ta sai kayan yaƙi daga wajen shi, kenan lokacin nan shi zai shiru, ko kuma su sauran 'yan turai su ci gaba da aiki da wannan propaganda dan su kawo sojawan su sabke a cikin Nigeria, kuma in sun zo kwasan kayan arziki ne za su yi ba wani gyaran ƙasa ba. Abin da muke guduma Nigeria da 'yan uwanmu Nigeria tunda ko zuwan sojawan ko kuma hidda kuɗin arka sayan wasu kayan yaƙi daga ƙasar Amurka ba shine kawo tsaro ba. Kawo tsaro na kirki shine duka wata kulla da wani munafunci wanda 'yan ƙasa suke yi, ko 'yan siyasa ko 'yan ƙasa, a daina shi a yi tsaron ƙasa da gaske. 'Yan Nigeria ku kare ƙasanku. Daga Mali idan mun yi zancen zinariya, tun shekara 2 da ta wuce kamfani da ake kiran shi Barrick Gold, kamfanin ƙasar Canada ne wanda cikin wurin haƙo zinariyan da ya fi girma a Afirka da ta yamma shine da yake haƙowa a cikin Mali, sannan kuma cikin min wurin kenan haƙo zinariya wanda yana ɗaya da suka yi muhimmanci ga wannan kamfanin Barrick, tunda kusan kashi 18 na zinariyan da wannan kamfanin yake haƙowa ita ce daga wannan wurin da ake haƙo mai da ake kiran shi Lulu a Mali. Daga ƙarshe shikenan yanzu kamfanin nan ya yarda da shuruɗan Mali na yin wannan aikin, har sun zo sun sa yarjejeniya na cewa Mali za ta jaye duka wasu ƙara da ta kai wannan kamfanin, shi ma wannan kamfanin zai jaye duka wasu ƙara da ya kai Mali, sannan Mali za ta saki akwai wasu ma'aikata manya guda 4 wanda ta kama na wannan kamfanin, kenan sun sa hannu sun sa yarjejeniya. Wannan abin ya fara ne lokacin da Mali ta hido da sabon ƙa'idodi na haƙo zinariya, ta ce dole wannan kamfanin yarda da shi, wanda zai ba Mali damar samun kashi babba na zinariya ko kuma ma na kuɗin da ake tallafa shi. Kamfanin nan sai ya kiya da farko tunda ana aiki ne da ƙa'idodi na shekara ta 1991. Yanzu bayan da suka gani ba sarki sai Allah, sun zo da kansu su turawan sun aiko babban ma'aikacin su na Afirka ta yamma sun sa yarjejeniya. Ana maganan kuɗi fiye da miliyar 200 na sefa wanda zai rika zo ma Mali a kowane shekara, banda aiki da yawa da ma'aikata za su samu. Wannan shine in ka tsaya ka kama ma kanka ya zamanto cewa kai amfanin ƙasar ka kake so, arzikin ka yi maka amfani, duka wani mai wata makula dole ne ya zo ya saurare ka. Wannan shine gaskiyan ka kare arzikin ka kare ƙasanka. Daga Burkina Faso, babban kamfani da Captain Ibrahim Traoré ya buɗe jiya na hiddo kayan shaye-shaye wanda kamfani ne an rihe shi shekaru da yawa da suka wuce har zuwa 2024, wanda shi Ibrahim Traoré ya ɗauki ƙararin na cewa wannan kamfanin zai dawo.
daga bakin shi da kanshi Captain Ibrahim Traore ya ce lokacin da suka ce za su fara gyara a wannan kamfanin wai wasu 'yan Burkina ne wanda su ma'aikata ne a cikin wannan kamfanin su da kansu suke neman su bata sababbin mashin da suka sayo zan su gyara wannan kamfanin. Yace wasu 'yan Burkina da kansu su ne aka saye dan su tabbatar da cewa wannan kamfanin ba zai tashi ba. Yace abun bakin ciki ne a ce da 'yan kasa ne ake bata kasa, amma yace da suka tashi tsaye tare da partner kinsu wanda suka zo suka zuba kuɗi aka tada wannan kamfanin, yanzu kamfanin gashi nan ya taso kuma yana cikin manyan kamfani a Burkina Faso yanzu wanda ga sunan za su fara aikin ruwan sha da kayan zaki na shaye-shaye duka gaba daya. Gashi nan Burkina bunƙasa arziki sun fara, mu ma kasar mu insha Allah zan mu ce muna zuwa lokaci ne bi iznillah a Niger kin mu gani an mai da kasar mu an yi kamfani an yi industrialization Niger gaba ɗayanta. Daga Guinea Bissau rahotanni sun hito na cewa an juye da Umaru Sissoco Embalo. Karin rahotanni da tabbaci insha Allah za ku ji shi daga baya idan komai ya bayyana. Ashe labarun mu ne yau kenan, sai mu ƙara jinjina ma sojawan mu na wannan nasara da suka yi kuma mu yi musu fatan alheri, mu yi musu fatan nasara da yawa a gaba, sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin labarai.